ina miƙa sakon godiya gaba ɗaya zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da sauran ɗalibai gaba ɗaya wayanda lokacin da suka ji waƙi'a na maganan kamu da arrestin ya faru dangane da ni suka yi ta addu'o'i da fatan alkhairi. To ina musu addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa ma kowa lada a cikin mizaninsa. Wannan ita ce sunnar tafiyar, ko kai kuskure a kama ka ko a maka kuskure kai ma wata rana Allah ya jarabce ka, duka dai wannan kuskuren zai iya yiwa a bangaren rayuwa, zai iya yiwa a bangaren karantarwa, zai iya yiwa kan bangaren mu'amala ta yau da gobe. To muna fatan ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa idan akwai wani kuskure da muke gabatarwa bangaren tafiyan, kullum addu'an da muke shi ne Allah ya gwada mana kuskuren mu gyara. Idan akan daidai muke, Allah madaukakin sarki ya karfafi zuciyar mu, ya dada tabbatar da mu akan daidai. Ulama'u sharri Allah madaukakin sarki ya shirye da su idan su shiru, idan ba za su shirye ba Allah madaukakin sarki mana maganin su a wannan kasa. Dukkanin wanda yake nufin tafiyar sunna da tafiyar salafus salih da karantar da sunna alal jadda da bakirci da kaidi, Allah ya mana maganin sa. Duk wanda yake da manufa ta alkhairi akan tafiyar sunna, mu ba mu fahimce shi ba, Allah ka fahimtar da mu dangane da shi. Idan shi ne bai fahimce mu ba, Allah madaukakin sarki ya sa ya fahimta. Amma abin da nake faɗa shine karantar da sunna, raddi akan barna, koyaye ta yi, koyaye wannan barnar ta kasance, to fa ba fashi. A'a, barna lungu da sako idan inda ta shiga, in dai ta bayyana, to za mu yaki ta da iya abin da Allah madaukakin sarki ya wadata mu da shi. Kuma wannan yana tafiya ne karkashin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke magana cewa iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Idan barna ta bayyana a cikin al'umma, malami yana ji yana gani yayi shiru, to Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Saboda kowa zai bada gudumawa ne gurgudan abin da zai iya. A masallacin anguwanku, iya sautinka a masallacin yake tashi, wajibinka ne ka kawar da barna gwargwadon iyawanka. A anguwanku barnan da aka kawar da ita gwargwadon iyawanka ne. A cikin gidanku ne barnan iyawanka za ka yi. Kowa yana yin iya abin da zai iya ne. To muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wayanda suka yi ta ɗawainiya wajen zuwa ziyara da jaje da sauransu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillah tunda Allah ya sa mun fito lafiya cikin hikima na Allah subhanahu wataala, babu komi, wayanda suke nesa dan Allah mu hutashar da su. Shine al'amari ne wanda ba za a daina shi ba, yanzu aka fara. Ina yawan faɗa akan cewa wanda suka in abu ya faru mutum ya ce to Allah ya kiyaye na gaba, na ce Allah ya babu ikon ci ne. Shine Allah ya kiyaye na gaba kan sai dai da makarantarwa za ka yi ba. Yawa na gaba kan zai zo. Yawa sai dai ka ce Allah ya babu ikon ci ne. Yawa me ma aka yi tukunna. Yawa Ibn Taymiyyah ya ƙara rayuwarsa ne a ciki, a kurkuku. Shine malamai da yawa an musu sharri. Imam al-Bukhari koransa aka yi a gari, wanted aka manna masa, aka kore shi a gari. Abu Hanifa wanted aka fito neman sa, ya bar gari. Abu Hanifa wanted, shi ma mun taba manna masa wanted. Shine ana neman sa ya gudu, ya bar gari. Imam al-Bukhari wajen yin biyayya ne fa wa abin nan wa gwamnan garin su, abu ya gagara, ya bar gari dole. Yana ji yana gane, ya bar garin. Saboda haka wannan ba abu ne sabo ba, ba abu ne sabo ba. Sai dai kawai addu'an da muke yi shine, ya Allah, Allah ka sa duk abin da za mu yi shi ya kasance akan gaskiya muke tafiya a kansa. Idan akwai kurakurai, Allah ya haska mana wannan kurakuran, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma ba za su bari ba, sai dai Allah ya ba mu ikon ci. Shi ne kawai. Amma mahassada da masu sharri da masu makida da masu makirci, wallahi ba za su bari ba mala. Ba za su daina ba, ba za su daina ba. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba daya. Masu nufin mu da shari Allah bai musu da sharrin su kansu. In masu shiriya ne Allah ya shirye da su gaba daya, shirye da mu duka. Insha Allah nan zamu dakata.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala